ango yayi kamanta. Inuwar kowa Habu Ahmad dan ango gwani na yi waƙar takace al'umma sun ce na yi. Wannan tallafin marayu dan ango bai yi sanya ba. Mai tallafin marayu Ba su tuwo da nama da man shanu baba. mai tallafin marayu Babin sawar su du sallah kayi baba. mai tallafin marayu Kalmin sawar su du sallah kayi baba. mai tallafin marayu Kai musu da magunguna marayu baba. mai tallafin marayu Duka abun bukatun su kai ne kana da kokari. mai tallafin marayu Ko ina ana cewa kayi kokari. mai tallafin marayu Ya baka ladan abubuwa alkhairin da kai. inuwar kowa Habu Ahmad dan ango gwani na yi waƙar takace al'umma sun ce na yi. Ya raba buhuna na gari na tuwo gida kabi. Mai tallafin marayu Ya raba jari na kyauta shi ɗin barancewa. mai tallafin marayu Sallallai ya raguna ɗan ango yayi rabo. mai tallafin marayu Nan azumi da ya gabato shinkafa yayi rabo. mai tallafin marayu Sallah cewa da anyo ɗinkuna yake ya bayar. inuwar kowa Habu Ahmad dan ango gwani na yi waƙar takace al'umma sun ce na yi. Kayan nan tallafin kayan ɗaki masu 'ya'ya mai mata. tallafin marayu Na raba tallafin su kyauta birni da karkara gata. mai tallafin marayu Kayan nan ya aurar da mata duk tallafin su kyauta. mai tallafin marayu Ɗaukar nauyin marasa lafiya kyauta. mai tallafin marayu Shi da sariya ko Dubai zai kai ka gungurin inuwar daktoci. kowa Habu Ahmad dan ango gwani na yi waƙar takace al'umma sun ce na yi. An shiga ɓangaren matakan da ya taka baba. Jirgin fito hada Zan hannu faɗi yan kaɗan kit ba don ba zan iya ba. jirgin fito hada hannu Riƙe matsayi na AC assistant controller. jirgin fito hada Kai hannu tafiya a tattafi ya riƙe controller. jirgin fito hada hannu Nan bai tsaya ba a ko'ina ya je. jirgin fito hada hannu NCG assistant controller general. jirgin fito hada Shi na hannu sabis mai gyaran tarbiya. inuwar kowa Habu Ahmad dan ango gwani na yi waƙar takace al'umma sun ce na yi. Sunayen matansa za ku ji halinsu ko ina yayi. Jirgin fito hada Sun hannu riƙe mai gida amana ba su yi zamba ba. jirgin fito hada hannu Haɗa kanku tsintsiya cika ɗauri guda ɗaya. jirgin fito hada Caji hannu Talatu Khadija gidan bake ya zamo kango. jirgin fito hada Ya hannu Fatima yar asali damu da ludai ya kasance. jirgin fito hada Hajiya hannu Zara na hango ya banki ne ba zan da wasa ba. jirgin fito hada Hajiya hannu Rabi kina nan dar akushi balan gaba. inuwar kowa Habu Ahmad dan ango gwani na yi waƙar takace al'umma sun ce na yi. Kan shiga bangare na 'ya'yansa Allahu ƙara girma. Jirgin fito hada hannu Labu mama wake makina halin kwarai. jirgin fito hada hannu Sabu ofisa kai gadon kwarai. jirgin fito hada hannu Ahmed Habu yaro halinka ba na banza ba. jirgin fito hada hannu Bashari Habu agwai kai ma kana halin girma. jirgin fito hada hannu Habu
zai